shara tare da kowa ya duk ɗan adam ya zama kamar tufafi na sawa so ɗan dabari sai shi ma ya dishewa so wajibi ne ga duk wata zuciya ta yi ajewa so rayuwa ne ya duniya shi ne dakewa so ɗai da ne kalmar hankali ya ke karkasawa shi so suna ne na shiryewa ko kuma gajewa so ba abin da bai sawa dole hana ba so ya yi ya san farshi zai iya tuna ba a shi da ido mai haitawa baya da dawa baya da irin shawara kafin ya shigewa ina zaman zamana ya hana da sakuni a daina ya shi mutuwa sai yankan kauna wayo da kaina na kasance don ta'addaban mutane mai sane kuma dan damfara ne wanda aiki kullum aiki na zannabi ne wani da kudiri a rayuwata na lalace mai gari na kaza dan mama a kasance ashe so zai yi sila na shiruwa ta